Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ishe mu gode wa Allah akan wannan zabi da Allah ya yi mana, saboda ba iyawanmu bane, ba gwanintanmu bane, ba dabaranmu bane, ganin daman Allah ne yakan zabi waɗanda yake so ya dibiya su bisa kan hanya. To Allah ya tabbatar da mu bisa kan wannan hanya, mu rayu a ciki, mu mutu a ciki, mu tashi ciki tare da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mutanen Germany baki daya, muna yi muku godiya ta musamman. Ba mu bar kowa ba, ba za mu iya kira kowane gari daya bayan daya ko kowane nahiya daya bayan daya ba. Kun yi abin da ya kamata, kun yi rawan gani, kun kuma yi abin da dan uwa yake yi wa ɗan uwansa, kun yi abin da masoyi ke yi wa masoyansa. Allah ya saka muku da alheri. Kamin in shiga ciki in magana, malumma sun gabace ni su yi mana magana wanda yake mai kai matuka kwarai da gaske. Sheikh Malam Usman, wanda mun tarika fefe yake kiran shi wai dan sanda kenan na tafiyan zawiyatul wadaniya, wanda in zaka dan kauce sai ya kawo hadisi ya mike ka. Gaba dai karatunsa muna jin yana karanto ne hadisi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan falalan zikiri da amfanin zikiri da kuma darajar kalmar nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine sirri wanda dukkanin auliya'ullahi suka yi kokarin cusa mabayin Allah waɗanda ke da dadin kai su fahimci wannan kalma, ya zama jininsu da ruwansu ya yi naso a jikinsu. Ba zai yiwu ka same shi a haka ba sai idan halshinka ya zama danye da wannan kalma. Idan mutum ya saba da fadin barka barka barka, in ba yi sa'a ba ya je gidan buki ma, gidan mutuwa ma sai ya ce barka. To don haka wa'annan bayan Allah sun hangi babu abin da zai sayar da al'umma da ya kai wannan kalma, saboda ita ce kalmar da Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zabi shine yaddaddin kalma a gunsu. Ita ce kalmar da manzon Allah ya ba da bushara wa'anda ya fade ta halisan mukhlisan me shi zai shiga aljanna babu tambaba. Ita ce kalma wanda manzon Allah ya fada, sa'abbai suka fada har zuwa awa guda, ya ba su busharan cewa gaba daya Allah ya yafe muku. Ita ce kalma wanda take idan ya zama ita ce karshen abin da mutum ya fada a rayuwarsa, aljanna sambai. Ita ce kalma wanda take fidda mutum daga cikin babban kafurci ta mai da shi mu'mini sansa. Ita ce kalma wanda duk sarkin turu inda ya kai da bautan turu, ran da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah al-islamu ya jubbu ma kablahu, duk wani abin da ya yi gaba daya baki daya an kankare shi albarkacin wannan kalma guda daya na kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kalma ita take bambanta musulmi da arne. Wannan kalma ita ce idan an zo kiyama, wanda ya zo da ita ya tsira, wanda ya zo ba ta ya tabi. To shi suka ce ku naci, ku yi ta fadi. Idan ka karbi wannan tarika, da safi alal akalla za ka karanta 100, marance za ka karanta 100. Wannan la ilaha illallah nan idan ka karanta 100 da safe, ka karanta 100 da marance, kamar yadda hadisin Tirmizi ya gaya mana, annabi Muhammad yana cewa wa man halala mi'a bil gadati wa mi'a bil ashihi kana kaman ataka mi'a rakaba min walad Isma'il. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah 100 da safe, da yamma kuma ya fadi 100, za a ba shi ladan mutumin da ya samu 'ya'yan annabi Isma'ila 100 cikin bauta, ya sai duka ya yanta su fi sabilillah. 'Ya'yan annabi Isma'ila 100, kun san annabi Muhammad jika ne nawa na annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam. Sai sa fadin la ilaha illallah 100 da safe, 100 marance, 'ya'yan annabi Isma'ila 100 ka yanta a kullum. Wanda ya koya maka wannan
ya koya maka alheri ko ya kora maka sharri, ya dora ka bisa kan hanya ko kuma ya kawo da kai bisa kan hanya, sai mu ce alhamdulillah. Malam Usman Allah ya saka maka da alheri. A Sheikh Malam Amis Nince shi dai ai kun san ya riga ya gama duka, shi ya nade maulidin gaba daya ya yi mana cikin Muhammadu Ahmadu. Yau mutane mun fahimci wane ne Muhammadu wane ne Ahmadu, daga inda kuma abin ya fito da inda ya koma. Dama minka wa ilaika, haka ya gaya mana. To Allah ya biya shi, Allah ya bar mu cikin so na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanda Allah ya yabe shi, shi kuma ya tashi ya zama cikin bayan Allah, shine wanda ya fi kowa yabon Allah, shine Ahmadu din. Wannan alif da ya shigo nan, shigan alifin nan ya mai da shi cikin mai harfu tafdil, mai godewa, wanda ya fi kowa godiya, ko mai yabo wanda ya fi kowa yabo, ba yi irin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan magana da malam ya yi mana da karatun da ya bamu a yau, muna roƙon Allah ya sa albarka a cikinsa tare da zuri'ansa duka baki daya. Shai mai diwani shi kuwa yau ina jin ya yayyaga ya kekkeci abin ya kekkeci abin ya ajiye shi. Kuma yau kun gane ashe karatun ba na batini kawai ba, in ka shiga cikin atom da sai ka je ka komo ka kare ka sallama asalin komi daga hasken nan ne. To wannan haske hakikaninta ita ce nuraniya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamin mu ci gaba, ya riga ya gabatar da ta'aziyya na babban rashi da al'umman kasan Ghana suka yi, ko in ce da al'umman duniya duka baki daya. Shine rashi da muka yi na babban malaminmu al'arifu billah al'alimul allama, wanda muka sani da suna Sheikh Muhammad Kamaluddin Abubakar, wanda yake shine annaibul awwal na imamul a'imma na Ghana duka baki daya, wato deputy national chief imam na kasan Ghana, wanda muka sani da suna Sheikh Kamaluddin. Allah madaukin sarki ya karbi aroransa, ya amsa kiran Allah a ranar Asabar kenan. Yau muna Lahadi ko? Ranar Asabar kenan ya amsa kiran Allah. Yana da shekara kusan 103. Wannan shekara 103 sun yi albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Wanda ya fi alheri a cikin ku duka shine mutumin da rayuwar shi yayi sawo kuma aikin shi yayi kyau. Wannan bawan Allah ya rayu rayuwar shi kakab a cikin bin Allah. Kun sani shine babban wa na Sheikh Haji Shu'aib Abubakar, shi da'in nan na Ghana da Allah ya mishi rasuwa kamar shekara 3 baya da ya wuce ko 4 kenan. Haji Shu'aib da bakin shi kunnina ya ce Sheikh Kamaluddin shine wanda ya karantar da shi. An fita waje ne kawai a ji a nemo takardar shaida, amma karatu dai gida ya same shi. Da bakin shi kunnina ya ce ba karatun littafin kawai ya karantar da shi ba, karatun hali na zamantakewa na sanin hanyar Allah sansa. Ya ce duka wurin ba yayin shi ya koya. Ya ce hatta wanda yake sare mata a gida, ya ce wurin yayin shi ya koya. Kun san matan shi suna kulle ne ko? Ya ce wannan tabi'a duka wurin yayin shi ya koya. Ya gaya mini cewa Kamaluddin a lokacin da ya tashi ya je kita, ya je ziyaran wata harka ce ta kai shi, ya je tadda yan uwanmu mutanen Najeriya, Yarbawa na da yawa, ga sunan musulmi sun fara yin yawa wurin, amma suna yunwan malami, ba su da makaranta, ba su samu wanda zai jagorance su cikin addini ba. A lokacin zama Ankara na da dadi sosai, amma Kamaluddin ya rabu da Accra, ya move ya koma kita, ya je ya zamna wurin, ya kafa makaranta, ya yi kokarin karantar da yaran alkur'ani. Almajirai suka zo suka yi yawa, ya zo ya doki Haji Shu'aibu ya tafi da shi, ya ce sababin zaman su wannan gari kenan. Tun wannan lokaci ana maganan 30 wani abu 40 wani abu, wanda shi ba batun me kuke yi ba mutum, a'a musulmi suna nidin malami
ya bar cikin santan Accra capitalin Ghana ya je zamna kauye domin ya karantar da al'umma, ya karantar da su wanga addini, ya karantar da su musulunci. Ya ce wannan lokaci da ya koma a wurin yayan shi bayan bai kwana tun 40 na, ya ce dare karatun alkur'ani da sallan dare duk a wurin yayan shi ya koyi wannan tarbiyya. Wannan ya isa shaida. Ai kun san daga karshe hanya ya bambanta ko? To amma a karshen rayuwar shi ne yake gaya mini, ni da shi mai wannan fira bai kai shekara 2 ba Allah ya karbi ran shi. To wannan ya nuna wannan bawan Allah tun daga lokacin kuruciya ba abin da ya sa gaba sai Allah, kuma karatu ya koyi ne na sosai. Wanda ya san karatu idan ya saurare shi yana karantarwa ya san Kamaluddin ya malantu. Sannan batun malantaka wai daukaka kai wai shu'ura wannan ba shine a gaban shi ba. Abin da ya sa gaba shine Allah, saboda shi wannan tarika da ya rungume shi ne da jikin shi duka, da dukkanin balgon jikin shi da komai nashi ya rungumi abin, sai ya samu lubbin abin. Yayin da Allah ya zamda a cikin zuciyar shi ya yi wasi da duniya, lokacin nan sai Allah ya biya bukatar shi. Wannan magana muna fadi ne, muna kaddamar da babban ta'aziyyarmu zuwa ga jagoranmu duka baki daya, waliyin waliyai, shehun shehunnai, malamin malamai, jagora halifan manzon Allah a zamanin shi a Shehu Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu. Wannan muna kai ta'aziyya akan wannan babban rashi da yayi, domin ina jin mutuwan Sheikh Kamaluddin ba inda hankali na yaje sai wani hali wannan dattijo zai samu kanshi, saboda amini irin aminci irin nasu, amintaka da aka yi shekara 95 ana zamne lafiya ba ran da wani ya taba cewa wani ya sangwame ni. Irin wayannan mutane idan sun wuce ba na jin an samu irinsu. To Allah dai ya maimaita mana alheri irinsu da yawa. Irin wannan musiba Allah ya kiyaye mu. Shi kuma da ya rasu Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Abin nan da ya kaddamar wa musulunci Allah ya saka mishi da alheri. Ubangijin Allah ya sa mazauninsa shine fadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan mimbari muna taziya ga dukkanin musulmi duka baki da inda suke duniya, wa khasatan 'yan dariƙan Tijjaniya na kasan Ghana, wa hasatan 'yan failan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna musu ta'ziya na rashin wannan dattijo. Allah ka yi mishi rahma. Idan namu ajali ya zo Allah ya karbe mu da imani. Wannan kenan. Nukda na gaba, an yi nadi yau. An zabi wani bawa a cikin bayin Allah don samari, aka nada mishi sarautan faila. A lokacin da ake nada wannan sai na doki pen sai na jot kar in manta cewa idan zai yi magana zai yi masarakan faila nasiha. Amma Sheikh Kamaluddin ya hutar da ni. Sheikh Kamaluddin kami ya nadi kalmomin da ya fada sai na ga iya kare duk abin da nake so in fada. Amma lokacin nan na zana cewa zai musu nasiha. Amma maganar Shehu Kamaluddin nan ina son duk mutumin da ya karbi wannan kaya ya san ya karbi amana. Wannan sarauta na faila da ake nada muku, ku ji da kyau, sarauta ne ta addini, ba sarauta ne na kabila ko na wani unguwa ko na wani gari ba. Sarauta ce ta addini. Tunda sarauta ce ta addini, to hidima za a yi ma musulunci, hidiman kuma gadan-gadan a cikin duk abin da zai sa musulunci ya ci gaba. Yau mun doke ragaman kolon mun sa hannunka. Idan ka ga harkan kolon yana tafiya daidai, kai Allah zai tambaye. In ya kai ce kai Allah zai tambaye. Saboda shi lokacin da zaka karbi nan ban san tunanin da ka kai ba, sai na kawo kaina cikin inna aradna al-amanata al-samawati wal ardi wal jibal fa bayna an yamilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Duk yanda za a yi tafiyan harkan nan ya daidai a cikin garin nan yana hannunka. In yayi kyau kai ne, in bai yi kyau ba kai ne. To amma abin bai saura mu kadai zai gama da dukkan wani dan faida a duk inda yake duka baki daya zai bibiya maka responsibility. Ya zama dole yanzu kwana ba naka bane. Idan an ce za yi wannan harka
ka sa himmanka da karfinka da dukiyanka. Sheikh Kamaluddin ya gaya mana man khadama khudima, wanda duka yayi kokari yayi hidima cikin wannan harka, Allah zai kawo waɗanda za su yi mishi hidima. Kar ka kashe ta inda bai zama daidai ba, amma kashe don Allah. Anfik yunfikullahu alaika, bayar Allah madaukakin sarki zai baka. Bayar, karka ji tsoron minzil arshi iklala, karka ji tsoron cewa Allah yana hani. Allah baya hanawa, kuma harkan mun nan bai tafiya sai da bayarwa. Don haka idan kun doki wannan aiki, to kun doki amanan al'umma, yanda harkan nan zai zama kullun da ku ake yi ba dare ba rana. Yanzu fa matanka ta bar jin dadin ka kuma yau dai ta zuba ma fauda, amma ban da shi kowane kara ka ji telefonka ya kamata ka doki. Duk inda aka ce an samu matsala ya kamata kana wurin, duk inda za a samu maslaha kuma ya kamata kana wurin. To Allah ya karfafe ka, ku duka baki daya shine nasiha na gare ku. Jama'a mun zamnar da ku lokaci ya ja, abinda ke gaban mu shine mun zamna taro na maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wayansu rudud da wayansu akwal da aka yi ta jefowa, aka yi ta yadawa, suna kokarin su mai da mu abin nan alkoto. Ai kun sa alkoto waye, ban sani ba ko da yara yanzu su Mustapha yan 19 nan su ba san menene alkoto ba. Ai kun sa alkoto, kun kuma san abin ga inte ai wanda muke shimfi da wani kwabar lori shi a sa takarda in ka wa me yake yi, yana yi ta me alkoto, kuma in kai yana yin me, yana sai wuri guda. Haka suke son su bar mu, kullum suna so mu yi sauran wuri guda, mu yi ta juye-juye kamar juyen masa. I don't know why, ban san reason me yasa musulmi ke yadda yana jefa bakin shi a cikin addini irin wannan ba. Akwai mamaki. Jama'a, please, yi su hankalinka. Yaushe addini a ce ba da ilimi yake yi ba, amma suna bi addini wa kenan. Wallahi ko addinin Buda kake yi, in baka karanta littafin su ba za ka zama jagora? Zai yi ka zama? Ba ku ganin Christians ga suna zuwa Bible studies na musamman? Ba su da university for that? Akwai. Ya za ka yi ka zama jagora ko da ma mai sake tie organizer inda baka koyi ba? Za ka iya? Amma yaushe mu banda mu ba wanda ke muna irin wangawo, sai dai mu kawai. Kuma musulmi kurum ake samu ana yi musu irin wayannan haba ba. Suna son kullum su bar mu wuri guda muna juyawa hakan ganga, idan an je gaba kadan sai su jefa wani abu ta baya, sai ka juyo kana bukatan ka tare. To mun gaji da ku, mu za mu gaba. Duk abin da kuke so ku jefa sunan shi shara a wurin. Ku ba za mu kara sauraron ku ba kuma. Ku dai ku jefa, amma mu za mu gaba. Wallahi kowa ya gane sunan tafiyan mu nan tafiyan gyaran cikin gida. Ni na fi damuwa da yan uwana muridai almajirai, mu gyara kanmu, mu gyara halayenmu da wanda ke waje idan mun gyaru wallahi ya shigo. Jama'a, wanda ke waje idan mu muka gyara tafiyanmu, muka gyara sarinmu, ba wanda zai gaya musu me shi ya zo ya bita, kowa bai gaya mishi. Amma gurbace wanda muka gurbace a cikin gida shine sababi da kuka gan ana kara wasewa, ana wargajewa. Kun yi kira for unity har ku gaji, kun call for haɗin kai har ku gaji, kun kira ku ce a bari mana, a yi mana, a ajiye mana, kun yi har ku gaji. Sai sa yanzu wannan magana ku ajiye shi gefe. Duk wanda zai ma Allah aiki ku zo a yi tare da shi. In ana so a tafi, ku dai ku yi ta tafiya, wanda ya sauka, in aka yi nisa ya gaba kowa, iska mai sanyi ya buga shi ya neme inda hita yake, lokacin da ya gane amfanin ku. Amma mu saura kullun nan, jama'a dare yayi, gari ya waye, ku rabu da su. Duk mai zane ya zana. Ai ni wani ya taka kafa na. Ai zane abin is not about hadith, it's not about this, it's not about that, it's about what then? Addini nan then is about what? Ko ba arifai bane, ko ba ku san shi ba mu san shi ba.
ai ba karya kuka yi ba mu san shi ba, kamin mu tashi ya bar zuwa Ghana kan mu tashi mu yi wayo ya bar zuwa Ghana bai zo ba bai zo ba, kan mu tashi mu yi wayo ya bar zuwa Ghana domin shi ba mu gan shi ba. Kuma in ka je gidana ba ka ganin na manna hoton shi, amma in ka shiga cikin littattafai na ba ka rasa guda 55 nashi 55 nashi ba ka rasawa. A san ban rasa 55 ban rasawa, daidai 55 a gidana ban rasawa. Kidaye naka ya so ka zo ka karanta, ya so mu gani. This is the crazy. Lada ya isa kana, we put them down. Malam kai ka kara tanka su, bari su aika duk abin da za su aika, su hau duk inda za su faɗi duk abin da za su faɗi. Ku bari mu yi tafiyan mu gyara kanmu. Kun san wallahi ku yadda akwai ciwon nan yana ni da gyara, to kun samu lafiya. Amma wanda bai yadda yana da ciwo ba, ya je neman magani? Ba zai je neman magani ba. Amma yin yadda bai da lafiya fa, shi zai kai shi wani abu neman magani. To ko ajiye su sun hauka, magana ya kare. We don't need them. Wallahi, me personal, I don't need them. Mun get headache for this. Ban so yi maganan gaba fas, amma malam ya tabo abin, ya mummusa abin ya kai wani wuri, shi sa na fadi. Kuma na sorry ma da na yi introduce kaina cikin wanga magana, amma din na son advice kaina in advice ku in bar ku san kaman daga yau shi yau irin wayan ga maganganu mun wulga shi baya, mun zamna nan saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maganan manzon Allah za mu yi karara. Da zo an ba ku announcement ko za mu yi maulidin Shehu Tijjani daga ina, daga Den Haag. Amma lokacin da yake ba da statement nan na yi wani magana bai ji ba. Na ce wannan maulidi ba za ku ji daɗin shi ba, amma Allah invite kowane dan Tijjaniya na gaskiya. Kun sa abin da yasa ba za ku ji daɗin shi ba? Akwai wani littafi wanda Shehu Tijjani da kansa ne ya rubuta risalarsa ta karshe da ya yi kama al'ummar shi duka duniya baki daya. Sunan littafin na Risalatu Shafiya. Yasa lasiya a wurin maulidi Shehu Tijjani shi muka fara karantawa, mu gaya wa duniya sakon Shehu Tijjani. Amma nasarar nan wayan su almajirin akwai ma wanda ya kuwa ya ce wallahi wanga ya ba mu iya ko wayan su sun fara cewa inda aka Tijjaniyan nan duniya ba ku kai 10,000 ba. Kwarai da gaske. I ko remember ko audio suna hannun mutane su yi kokari su duba wannan sakon Shehu Tijjani da yake bukatan muridin shi ya zama kai. Sallah kurum fa yace in za ka yi sallah yace ka san yadda mutum in ya gaji ya zo yana son ya kwanta kuma bai da wani assignment gaban shi, bai neman wani abu ya tada shi kwana, ya yake yi in yana da telephone zai bar shi kunne ko zai kashe? Idan window shi na bude lore na kuwa baya zai yi wani abu, zai kulle ko zai bar shi bude? Ya san shi da wannan appointment an ji ba ya zo disturb shi, abin bai mai appointment ba, zai call shi ya cancel domin zai shiga ya kwanta yana son ya futa ko ba haka nan ba. Shehu Tijjani ce in kai muridin shi ne in za ka yi sallah ka ce Allahu Akbar lokacin da ka san za ka futa na bacci ba ka son komai ba ka son disturb komai, haka ya kamata ka shiga sallah ko. Ya zo ya gaya mana ka sani tekun zunubi, ya ce inna bahar zunubi tabbama, tekun zunubi yanzu ya taso da kumfashi. Ya ce ba wanda ya saura face shi ya afka ciki. Ya ce sai mutum shehu na kirki alwasili wanda ya husuli irin ta shehunai ta hakika, ko kuma wanda jazbatul ilahiyya ta dauke shi. Allah madaukakin sarki ne ya ga dama ya fisge ka, kai kada ke iya kubuta cikin wannan. Ya ce idan ka yi laifi guda daya tak, ukuba double Allah zai maka, wani duniya wani lahira. Shi ka sha shi kowane laifi guda da ka yi karya guda yanzu ga akwai azaba guda biyu sun zo, punishment ya zo maka duniya yanzu, lahira kuma wani na jiranka. Ya kuma ce na duniyan nan ba abin da zai dauke shi, shi ka sha shi.
sai dai ka doki mataki guda biyu. Matakin farko shine ka yi sadaka, ka ce karyan nan da na yi Allah na tuba ba zan kara ba, sai ka cire kudi ka bayar sadaka ma almajiri, ka taimake shi da wannan. Muna fadin wannan sha muka samu wani ya bada 2 euro ya ce to sadaka, ya ce ka yi sadaka, amma ya ce da wani kudi, ya ce bi malil halal, kudin da za ka yi sadakan wanda zai dauke wannan azaba ya zama kudin nan na halal. Inda mun zo mu karanta dole ina inviting ku kowa ya zo ya saurari sakon Shehu Tijani, kaga menene halan a wurin Shehu Tijani, kai menene halan wurinka, kai ba an zana alhalal jikin nama ya zama halan ba. Zo ka karanta risalatu shafiya me Shehu Tijani yake kira halan. Wannan kudi ake bukata kai sadaka da shi. Yace na biyu shine salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan za a yafe laifin duniyanmu bayan ka yi istighfari ka yi da ya sani ka yi sadaka ka yi wannan, amma na lahira ne tana jiran ka yi ce bayan da za a yi kafa da ciki. Subhanallah ko gaba da wani ya yi kara ce ai ba mu iyawa, ya ce abu dayan biyu kawai ke fidda kai na lahiran nan, Allah ya maka rangwami a ganin daman shi. Na biyu ka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, shi ya sa baki Allah ya yafe maka. Yanzu mutumin da ke karantar da al'umma irin wannan sallah da cewa kasu yi kariya, don su yi kariya ga zunubi iri kaza da kaza zuwa bisa kansu, da ke cewa dole sai sun koyi alwala sosai, domin ya fada a cikin risalan nan ya ce yanzu mutane in kaga suna yin alwala sai ka girgiza kai, ka san wurin suke barin sallansu. A ciki yana cewa falyata'allamil abdu ahkamat tahara. Duk wanda yace shi muridaina ne kwarai ya zama mai dole ya kori yanda ake kama ruwa tukuna. Inji Shehu Tijani. Ba ma alwallan ba tukun, balle a zo a yi sallah. Jama'a, idan muna deliver sakon mutumin ga irin yanda shi ya bada message, duniya ko wanda zai zage shi? Banda mahaukaci akwai wanda zai zage shi? Amma yanda muke deliver messaging, wrong message, rough one, jirgin sama ya tashi shi abin ganga ya kare. An je farauta shi bauna ya gagara, ya shehu ya kama bundinta ya lauye da kafonta. Amin. Shehu ya faɗi karaman shi, kuma bai faɗi ya buga kirji ba. Me karaman shi? Wal taj'alanna hifza kitabikal karim karamati ila likaika yawmin azim. Abinda shehu yana yi zama mai karama kenan, kuma ya tabbata duk duniya kowa ya mishi shaida. Allah na roke ka, babban mu'jizan Annabi Muhammadu shine Qur'ani. Shehu Ibrahim ce Allah ina rokonka ka bari ni ma nawa karaman ya zama haddan Qur'ani a hannuna, ya zama kamar ruwa yara kowa na iyawa, duk wanda ya zo wuri na Allah ya iya mai shi ya zama mahaddacin alkur'ani. Wannan shine karaman da ni nake so ya tabbata a wuri na har ran da zan gamu da kai. Almajiran shehu ba su proof ba, ba ku je kaula kun gani ba. Last 2 years ni da wane ne kaula banda last year, last 2 years ni da wane ne kaula. Yara a cikin 'ya'yan da aka yi muna akwai kanina guda, jikan limamin ciro mana kuma shi dan malam anyas da ke America yake USA, ya yi hifzin shi na kaula shekaran shi 4 aka kai yaron nan ya haddace alkur'ani. Ni na zamna da yaron nan bayan sallan magaruba zuwa lisha ya karanta mana izifi 15. Mun yi kwana 4 ya karanta Qur'ani da kanshi har kasa ya sauki. Bayan magaruba zuwa lisha ya karanta mana izifi 15. First day haka yayi, second day, third day, fourth day ya sauke. Sannan muka je wurin shehu ma ya je ya mishi ainihin walima, ya mishi nasiha. To ire su shekara in ba samu ba da yawa kaula ana samun fiye da 1000. Ba za ku gode ma Allah ba? Yanzu wannan karaman ya tabbata ko bai tabbata ba?
in kai musu shi ne akwai shi in kana so zo ka shiga mute ka je ka ga mamaki yaran falare da bakake baka ga turawan ba shekaran su 10 ga Sheikh Mustafa lasu ya mu da shi da kaula ka gan su shekaran su 3 shekaran su 4 yana yawo bature ba America sansa yayi tuntube ma duk kafan shi yayi kurji baban shi doke shi sa shi wuya suna yawo ba abin da ke fita bakin shi illa karatun alkur'ani ya fi dig wurin da America da yake bai wannan aiki ba almajirai shi shai ta yi rubuci su jiya yara nawa 150 yara 150 shai ta yi rubuci ya yi waliman saukan alkur'ani 150 a cikin su akwai wanda ke da 5 years yaron 5 years ya haddace alkur'ani wanga duka karama ne nawa Sheikh Ibrahim Yas wanda ya roki Allah ya yi mai ya tabbatar da shi amma ka zo kana min labarin bauna zabo ya shiga masallaci an dafa naman shi bai dafu ba kai me mai ji wuta ba this is the message da muka ce no please dare yayi gari ya waye ga abin da malamin nan ya rubuta da hannunsa ga abin da ya roki Allah Allah ya yi masa wanda mun iya mu gaya ma kowa wanda yake so kuma ya zo ya je ya gani ko kuma shi karkashin abin ganga gidan abin ganga Mahadi Sheikh Abdul Wadud yaushe aka fara shi shekara 5 da ya wuce kenan yanzu haka an yayi talibai fiye da 30 shekaran gada ke zuwa muna expect almajirai waɗanda za su sauke alkur'ani sun fi 30 kuma duka cikin tutan wane ne karkashin tutan Sheikh Ibrahim Yas abin da ya roki Allah ya yi mai Allah ya bashi karamin shi yayi wani abu ya fito fili ire-iren waɗannan karamomi wanda suka tabbata na gaskiya sun bugu ba iyaka amma don Allah ku bar create story da bai exist kuna damun mu abinda ke muna ciwo in kun je kun tabo su shi a taba shi ba a taba iyayenku kun tabo shi a taba shi ba a taba iyayenku saboda shi muke cewa ku yi wani abu dare yayi gari ya waye saboda Allah ku bar su da haukansu ku bi abin da kuka rika shine na Allah ya ji tausayin mu ya yafe mana sorry tun sa kaina cikin wanga topic amma jama'a message ne da nake so in delivering shi ma al'umma kowa ya understand irin tafiyan da muke so mu yi muna son mu yi tafiyan inda muka ga akwai kuskure mu gyara hal mu zo mu yi mai mu zama yanda ake son mu zama wannan shine tafiyan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanzu Allah an haife shi wani gari sunan garin Makka a da ana kira sunan garin wani abu mutane na fara yes dawa yanzu aka ka tambayi wani yadda aka create Jamaica an kusan an kwaso su ne aka ja ka je ko zai gaya maka ko zai gaya maka ba za su baka story yadda aka create Jamaica ba ya aka create Makka amma is trouble ma musulmi sunan garin ma before a kira shi Makka is trouble ko wani bawan Allah ya fadi mai shi ya gyara amma tun da ya gaya ma fadi yanzu again da sunan garin Farana amma alkurani ya kira shi da suna guda biyu ya kira shi da Makka ya kira shi da wani abu kuma na biyun masha Allah inna awwal baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi bakkatin mubaraka Allah ya kira shi Bakka ya kira shi mai kuma Makka a wannan gari aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wata Rabiul Awwal kauli da inganci yana da kwana 12 ku rabu da hilafan mun saba ba da raddi akai magana ya kare Ibn Kasir ya riga ya nakalo magana da sahabbai guda biyu cewa 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi Muhammad a wurin sahabbai gaba daya babu wanda ya saba musu shi yasa idan ka ce salaf bi ma'ana magabata to akwai magabatan da suka kai sahabban da suka zama da Annabi Muhammadu idan su kake bi to maganan su biyu daga cikin waɗannan mutane sun ce 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Shi sa naka calculation da zaka yi zamanin ga kai lissafin ka na rana da wata da zagayenka in ka je ka saba ma wannan naka zamu doki ko nasu magana ya kare. Wannan gari Makka aka haifi annabi tsakanin iyaye guda biyu, Abdullahi da Amina. Wa'annan bayin Allah, shi Abdullahi din da Amina su ne mutane guda biyu wanda Allah ya zabe su, ya yi musu falala, ya yi musu dadin kai, ya daraja su da wata darajar da duk duniya su kadai suka same shi, kuma sun tafi da girman kenan ba za ta sake zuwa agun kowa ba. Shine sun haifi Muhammadu Rasulullah. Da za a tattara duniya gaba daya su zama namiji guda, mazan duka, matan duka su zama mace guda, su haifi duk abin da suke son su haifi, ba za su haifi irin dan Amina da Abdullahi ba zai yiwu ba, saboda shi kaɗai ne. Haida zuwan gaya mana shehu ya fada cikin da yawa ne, ba ku yi mai, ba ka samu mai annabi, ba ka samu iri nawa, ba ka samu annabi nawa. Mai diwani yana kwana, telefon shi ya doke shi wani wuri, la tulfi li ahmada, duk wahalan da za ka yi wai ka je ka samu irin annabi a wani wuri, wallahi shehu ya ce wallahi hal abada ba zai yi ba, saboda Muhammadu fardun jauharun lan yukassama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi dai ne tak. In ka ji an ce fard daya tak, Hausa muna da daya tak, amma muna da guda kuma. In aka ce guda to bai da na biyu, amma aka ce daya sai a ce nawa. In za a yi kidaya ka taba ji an ce guda biyu, sai da a ce nawa, yawa sai da a ce daya sannan a ce me. To annabi fardun ne, ahadun ne, shi dai ne tak, inda a cikin halitta ne, shi guda daya ne. In ka ce guda daya bi ma'ana ba nawa, in ka ce dai tak bi ma'ana ba nawa, to in ka ce guda ne kuma fa shi ma dai bai da biyu. Muhammadu Rasulullah ke, saboda shi haka Allah ya jera shi kada ne. Da ya zo duniya, ran da aka haife shi ya fadi, hannayensa guda biyun ga kasa, goshin shi ya yi wa Allah sujada. Farkon abinda hasken Muhammadiyya da ya sauka yake ya, sannan ya daga kai, yana daga kai sai ya daga yasan shi haka ya kalli sama. Sa'an nan unguwan zoma tana kallon shi, bakin na motsi, manzo Allah yana ikirarin kalmar tauhidi. Tukuna ta doke shi a cikin summan goyo, ta nemi ta ga me aka samu, namiji ko mace. Wani haske ya buga idonta, tau, ita da kanta ta yi kara ta ce namiji ne, amma ba ta gan menene ba a wurin nan, saboda karfin da aka samu a jikin shi da irin kiran da Allah madaukakin sarki ya mishi, saboda shi Muhammadun Rasulullahi. Wannan sifa, wannan wuri da Allah ya kireti ma kowane irin namiji, idon wani ya yi kadan ya duba wannan wuri tun zuwan shi duniya. Don haka Allah bai yadda an yi mai kakiya ba kan ya zo da kakiyar shi ya zo. Da ya sauka an yanke mishi cibi, sannan gefen kirjin shi Amina tana kallo lokacin da mala'iku suka shimfida shi, suka kawo wani farin kyalle, suka bude shi, sai suka fidda wani stamp a ciki, sun ka dibiya cikin wani tasa, suka doki suka dangwara a kirjin annabi Muhammadu ta dama. Wannan shine khatimin nubuwa da shehu Malam Khamis Dazu ya ba mu labarin, wanda shine sababin musuluntan da yawa daga cikin ainihin Yahudu, domin an ba su labari cewa yana da tambarin annabci a kafadan shi. Nana Amina tana kallon lokacin da mala'iku suka sauka da farin kyallen, suka bude, suka doko wannan tambari, suka dibiya bisa kan kafadan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta riga ta gama ba da labari tun daukan cikin shi har ran da ta haife shi, babu wani abin da ta ji na amai ko ciwon kai ko ciwon baya ko nauyin jiki
abin da ya sa ta san tana da ciki saboda al'ada da ya saba zuwa bai zo ba shine kawai abin da ya differentiate mata halinta hal aka zo cikin ya so mai yana girma zuwa lokacin da ta haife annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan dare a lokacin da za ta haife shi ba kowa a gidan, shi daya ita kada ne a cikin daki, kuma kun san wata in ya kai 12 to ya fara haske domin zai sauran shi kwana 2 ya cika sam, sai sa hasken watan na da karfi kwarai da gaske. Lokacin nan kakan annabi Muhammadu Abdulmuttalibi ya tashi ya tafi Kaba, ya je yana addu'a yana roƙon Allah idan Allah ya sauki Amina lafiya, in ya ba ta da namiji zai sa mishi suna Muhammad. Yana cikin wannan hali aka kira shi, aka zo aka ce da shi Amina ta haifu. Da zuwa sai ya doke shi sai ya ce na sa mishi suna Muhammad. Nana Amina ta yi mamaki domin lokacin da take da cikin shi an ce mata idan kin haife shi ki sa mishi Muhammad, saboda shi abinda ke wurinta na ainihin ruya da ilhama Allah madaukakin sarki ya mishi ilhama. An ce sirrin ya sa mai wannan suna yayin da ya yi tafiya an ba shi labari cewa lokaci ya yi da za a haifi annabin karshen zamani, kuma zai fito a garin Farana, zai fito cikin Qurayshawa, a cikin kabilan, a cikin 'ya'yan Qusayyi ibn Kilab, shi kuma cikin wannan zuri'a ya fito, amma uwarsa za ta fito cikin kabilan Banu Zuhra ne, amma wannan yaro sunan shi Muhammad. Sai ya dauki alkawali duk wani da namiji da za a haifi mishi cikin dangi zai sa mishi wannan suna. Don haka da dawowan shi sai ya wuce garin Banu Zuhra ya je ya auro mace. Wannan mata da ya auro ita ta zo ta haifi mishi da namiji shine Hamza. Yayin da aka haifi Hamza ba shi nan, shi sa dan uwan shi ya sa ma Hamza suna, bai san Muhammadun ba ya sa mai Hamza. Shi sa yana dawowa lokacin da zai ma Abdallah aure ma'aifin annabi Muhammadu sai koma Banu Zuhra kuma ya je nan Allah ya kaddara sai ya samo Amina. Don haka mai sunan Allah ya bar mai sunan shi yadda Allah ya ga dama kenan, ba ka ba da Muhammadu farko da shine Hamza. Wannan shi yasa uwan Hamza ta fito ganin Banu Zuhra ne don inda baban shi je auro kenan, da zai sake yi madan shi aure sai ya je wurin kuma da ya tafi sai ya je jamo uwar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambace shi da suna Muhammad. Yana zuwa Qurayshawa na ce mishi me ka sa ma danka, kuna ji da kyau, me suka tambaye shi danka, alhalin wani abin shi ne jikansa ne. Ai ko a ilimin gado danda ko ba haka nan ba, yana gadon kakan shi kamar yadda wani abu uban shi yake gado, matukan bai da wanda ya mishi mai hijabi. Sai sa ku bar cewa baba in ka ji baba duka shi ka doki ka sa ma yadda kake so, ku rabu da su da wannan magana. Karatun ne in ba su yi da yawa ba sai suna baro aiki, kuma sun ce ba karatu ake yi ba, to tun da ba karatu ake yi ba ai dole a baro aiki. Inda sun yadda ana yi to da sun yi da kyau, da sun gane yadda kalmar take. To wannan shi ya ce ya sa mishi Muhammad. Sai suka tambaye shi wannan bakon suna ne cikin Qurayshawa, cikin duk sunan kakanninka ba ka zabin sunan wani zarumi ka sa? Ya ce na sa mishi ne liyi umar da sha'anu, na sa mishi ne domin a rika yabon sha'aninsa gaba ya zama abin yabo. Wannan shi ne abin da ya sa mishi suna. Shi zatonsa ya tabbata bisa kan wannan suna. Don haka ana son aka haifi maka yaro ka sabi abin alheri ka kira yaron ka da shi. Kar ka damu da sabon sunan da kuke bugawa kan intanet wai Islamic name, wani sai ya je doko abin ganga sunan wani tsohuwan gunkin Larabawa ya zo ya samu yar shi amma bai sani ba. Don haka suna na da tasiri. Sunan annabi Muhammadu da aka sa mishi Muhammadu ya yi tasiri a kansa, ya zama abin yabo tun daga rannan, haka kuma ya saura har ranar tashin kiyama. Bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya, Makka an shiga cikin fari. Ranar da kakan shi ya je Kaba ya je yayi tawafi, da ya dawo sai ya doki annabi Muhammadu sai ya nuna masa sama ya ce Allah na roke ka ubangijin wannan gida
don tausayin wannan yaro Allah ka yi mana hadari ba je ko ina ba sai ruwa ya sauka saboda shirar da Abbas yake yabon shi yana cewa wa abyadu